me yasa wannan taro mai mahimmanci a tarihi bai zama kanun yaɗa labarai na ƙasashen yammacin duniya ba, maimakon haka ma sun mai da shi wani saniyar ware ne mai ban mamaki. Kimanin masu ziyara miliyan 20 ne suka halarci taron 40 a ƙasar Iraki a makon da ya gabata. Wannan taro na shekara-shekara tunawa ne da Imam Hussein jika manzon Allah tsaya da aminci su fita gaishe da alayensa wanda ya shahada a shekara ta 680 miladiya tare da sahabban 72 waɗanda suka tsaya tsayin daka a gaban azzalumin sarki mai faɗa da adalci, inda suka sadaukar da rayukansu da na iyalansu ba tare da sun miƙa wuya ba. Tun makonni biyu kafin ranar 40 mutanen ƙasar Iraki suke fara tarbar baƙi, suna bayar da komai kyauta ga baƙi, abinci, wuri na kwana, ayyukan kula da lafiya da dai sauransu, bisa burin ganin sun yi hidima ga mabiya tafarkin Imam Hussein alaihi salam da kuma fatan cewa wata rana za ta zo wadda duniya za ta gyaru kuma ɗan adam ya kubuta daga ƙangi na zalunci. A bisa tsari na jari hujja na turawa wanda a yau a kansa duniya ke tafiya, kuɗi su ne ma'aunin kowace mu'amala. Ma'ana a nan mutane miliyan 20 sun taru don tabbatar da cewa sadaukarwa, tabbatar da adalci da girmama ɗan adam su ne ma'auni. Sabbin ra'ayi da ya ginu akan bin duniya da son rai da kuma taskace dukiya, tawagogi na masu ayyuka na hidima a Iraki sun bayar da komai kyauta ga miliyoyin baƙi masu ziyara, wanda hakan ke tayar da hankulan gwamnatocin yamma, kuma kafofin yaɗa labaransu suna ƙoƙarin rufe wannan labari domin zai rusa mahangarsu wadda ta ginu akan raba ɗan adam da tunanin addini. Tabbas taron 40 alami ne na addini da ke tara miliyoyin mutane bisa manufa ta addini, wanda ke ƙara ƙarfafa ruhinsu da kuma sanya tausayi da jin ƙai na ɗan adam a cikin zukatansu. Wasu manazarta sun imani cewa 'yan jari hujja na yamma suna matuƙar tsoron taron 40 domin yana gabatar da wani tsari ne na daban da tsarin yammacin duniya wanda ya ginu akan abin duniya kaɗai da son rai da kuma sanya kuɗi su zama su ne ma'auni akan duk wani lamari na ɗan adam tare da rusa ruhinsa ta hanyar nisantar da shi daga addini. Taron 40 da alama dai shi ne abu mafi mamaki a duniyarmu ta yau, wanda kafofin yaɗa labarai ke kawar da kai a kansa, wanda ake rufe baki a kansa ta hanya ban mamaki. Za a iya cewa watakila suna kallon taron 40 ba wai tattaki ba ne kawai, wani sabon lamari ne da zai iya sauya tunanin ɗan adam daga tunani da aka ɗora shi a kansa a tsawon tarihi.